Lokacin da
suka je Kaduna a lokacin da aka kafa committee bincike akan abin da ya faru a Zaria. Wasu daga cikin wa'annan sun fito sun yi magana suna wakiltar bangaren su, ba su saba da tafiyar harka islamiyya ba sai a aqida da shi'anci, amma a manufa da yadda suke kallon Najeriya da yadda suke kallon dokokin kasar sa, cewa sai an gabbarar da shi sai an kawar da shi haka tunanin shi yake. To mu ɗan rasul azam lokacin da muka zo kasar Allahumma salli ala Muhammad wa
wadirin hamma ma'ahu aishu adar Allah ta juya gaskiya ta zama tare da shi duk inda ya juya wannan maganar manzo Allah ne duk wani malami da ya isa a kira shi malam ya san wannan maganar ya san annabi ya faɗa saboda haka a lokacin da mu muke kira hatta wa'anta ya uwan namu alhamdulillah muna fatan mu din nan mu saita la'alla lokacin da suka shiga shi'a ba su shige shi ta makaranta ba ta hanyar soyayya muke cewa mu da su idan muka koma a shi'ancin nan za a samu canji kuma alhamdulillah ana ganin canji da yawa daga cikin jami'an suna cewa yanzu muna ganin canji hatta tsawon ido da zafi irin na shekarun baya lokacin kafin wannan mutanen su zama shi'a yanzu babu babu kowa san babu girman saboda haka muna fata za a kalli jami'ai za su ƙara za a ido sunan zagin sa-sai kuma jami'ai na ci hukuma suna ci sai lokacin da mutane suka ɗauki do ta hannu suna cewa wai mun kafirai ne saboda kowacin baban ka ji wani mutum an ce kullum aikin shi zagin abokin baban ka a wajen ka maki ne wallahi aqidar ku zagi haramun ne ko da na sauran mutane ba a wajen fama a lokacin da ake yaƙi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya amma yau mu ne za ka ji a wajen maulidai a wajen wa'anda sun manta cewa wa'ancan da suke daura kalmar zagi a bakinsu kafin su yi maganar shi a su suka fara kafarta su suka ce daura a wurin da aka karanta salati baci ba mai tsoro ba muna rayuwa da girmanmu mun san lokacin da wannan abubuwan suka faru saboda haka lokacin da malam yake cewa fitina Allah ta'ala ya ce ku ji tsoron ta duk wanda saboda idan ta taso ba ta kyale kowa ba wa'anda suka samar da ita bane muna kira zuwa ga jami'ai da yan siyasa cewa lallai lallai su zama masu kishin ƙasa su yi wa kowa adalci a mulkin su shugabannin al'umma su yi adalci wa a mulkin su yau ga yan shi a ƙasar nan in ana cikin wasu da rashin bin doka da oda ga wasu kuma muna da yawa ba kungiyar Rasul Azam kaɗai ba ce alhamdulillah muna da kungiyoyi sama da goma na yan shi a Najeriya waɗanda duk suna bin doka da oda don haka ya kamata a yi mana adalci kada a dinga barin wani a ji shi yana yin zazzafan wa'azi yana ƙoƙarin cewa shugabanni su haɗa mu a zauna idan magana ne ta ilimi su kawo maganganun su ina suke ƙorafi a kan aƙidun mu ina muke da matsala a haɗa mu da su mu gani mu da su in ba mu iya kare aƙidun mu a cikin littattafan da dukkan musulmi suke imani da shi ba amma a ji ana tunzura zahilai ana gaya musu wa'annan na zagin sahabbai kuma mahukunta suna ƙyalewa wannan fa ba zai haifar da ɗani kuma irin wannan ne yake sawa wasu daga cikin 'yan shi'a su zama sun ɗau zafi su dinga jin cewa ana nuna musu wariyar launin fata a ƙasarsu ba mu da wata ƙasar da ba wannan wannan jin ƙasar kuma dokar ƙasa ta yarda duk abin da ka yi iman da shi ka yi gwamnatin Najeriya da tsarin dokokin ƙasar nan bai tsara shi zai zaba wa 'yan ƙasa a dinin ransu ba mu shi'anci muka ce zami musulunci zami kuma musulunci a gida gida yana da masababu muka ce masabar ƴaƴan annabi zamu bi koyarwar da za su ɗauka wannan ce to muna da haƙƙi kamar kowa saboda haka ba mu ce ka a hukunta mu ba amma a hukunta mu kan duk wani wanda ya saku da ka a hukunta shi kamar kowa amma bai kamata ba mu dinga jin cewa ana mana sharri wasu su yi sharri kuma a je ana mara baya lallai da na FM suna mana sharri kuma ana sawa so muna kira ga jami'ai su bibi abin da ake faɗi don wallahi zai iya haifar da fitina zai iya sabbabawa wata yanki a
babu da control din kowa zan iya control din irin su azan amma ba zan iya sauran ba wasu ba su daukar doka a hannun lokacin da suke ci kullum ana shiga gidan ido ana zakin su ana fata su ana aikata da wannan zan rufe Allah subhanahu wa ta'ala.